Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Qul huwallahu ahad, kace Allah shine makadaici, Allah ɗaya ne tilo fal. Allahu samad, Allah abun nufi da bukata, wanda duk wani bukata da kake da shi a duniyan nan in ka kawo shi gurin Allah an gama. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Lam sam Allah bai haifi da ba, kamar yadda kristoci suke ce annabi Isa dan Allah ne, ba haka bane. Wa lam yulad, sannan Allah shi ba dan kowa bane. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kufwan akwai riwaya ko to ahad, babu wani daya wanda ya kasance tamka ga Allah, babu sa'ansa, babu wani kini, babu wanda yake daidai da Allah. Allah shi kaɗai ne ɗaya fal tilo gotel. To da haka yan uwa sai mu kiyaye mu kaɗaita Allah. Wannan sura tana daga cikin surori da suke wato ɗaya ne bisa uku na alkur'ani. Idan ka karanta ta sau uku kamar ka karanta alkur'ani ne, saboda ma'ana da abubuwa da darasi da ke cikin wannan sura. Shi yasa ake ce suratul ikhlas, tauhidi, kaɗaita Allah. Da haka yan uwa mu yaɗa wannan bidiyo mu tura shi ga yan uwa musulmi domin su ma su amfana. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.